Jama'a assalamu alaikum, barkamu da warhaka daga Hausa Info Tashar da dinga kawo muku abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Cikin wannan sako za ku ji shahararren ɗan TikTok Gfresh Al-Amin ya soki jarumin Kannywood Adam A Zango kan abin da ya janyo rabuwarsa da matarsa. Fitaccen tauraron TikTok da ke Kano Al-Amin Gfresh ya caccaki jarumin Kannywood Adam A Zango bayan rabuwarsa da matarsa ta shidda Maimuna Musa wacce aka sani da Maimuna Birti. Gfresh ya bayyana cewa dalilin da jarumin ya bayar na rashin dacewar kwayan halitta wato genotype ba shi da ma'ana kuma bai kamata a bayyana shi a kafafen sada zumunta ba. Hakan na kunshe ne a cikin wani bidiyo da ya wallafa a shafinsa na TikTok tare da wata mata da ake kyautata zaton ita ce matarsa wadda ta yi magana daga bayan kyamara ba tare da fito fili ba. Shahararren ɗan TikTok ɗin wadda shi ma yana da yawan rabuwa da matansa ya ce maganar da Adam A Zango ya yi ta janyo masa abin dariya ne kawai. A kwanakin baya Adam A Zango ya tabbatar da rabuwarsa da Maimuna Musa wacce aka fi sani da Maimuna Birti. Jarumin ya bayyana cewa sun yanke shawarar rabuwa ne bayan sun gano cewa dukansu sun kasance AS ne. AS domin kaucewa yiwuwar haihuwar yara masu fama da cutar sikila. Har ila yau ya wallafa bidiyon tsohuwar matarsa tana barin gidansa yana mai tabbatar da cewa sun rabu cikin fahimtar juna tare da gargaɗin jama'a kada su yaɗa jita-jitar game da lamarin. Gfresh Al-Amin da matarsa sun ce gwajin genotype yana daga cikin muhimman gwaje-gwaje da ake yi kafin aure, saboda haka ba su fahimci yadda aka kai ga auren ba tare da sanin sakamako ba. Ya ce ba zai yiwu mutum ya yi gwajin HIV kadai ba tare da yin cikakken binciken lafiya da ya hada da gwajin genotype kafin aure ba. Sun kuma bayyana cewa bai dace Adam A Zango ya wallafa bayanai a kafafen sada zumunta ba domin hakan baya ilmantar da jama'a sai dai ya bude kofar suka da izgili. A cewarsa baka bin kowa bashin bayanai da ka yi shiru kawai yafi. Gfresh ya kara da cewa ko da zai shiga wata sabuwar alaka da wata mace dole ne ta fara yin cikakken gwajin lafiya kafin a ci gaba da maganar aure. To ma sauraro, kasance da Hausa Info domin samun abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Kar ku manta ku danna subscribe. Mun gode.